Bayern Munich na son David Raya, sannan kuma Galatasaray za ta sai Fred daga kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Bayern Munich ta fara tattauna da Brentford akan golinta na Spaniya, wato David Raya mai shekaru 27, yayin da ake cewa Jens Sommer na shirin koma kungiyar kwallon kafa ta Inter Milan. Bayan ta kuma amince ta yin da Al-Nassr ta yi mata akan dan wasan nan na Senegal wato Sadio Mane mai shekaru 31. Wakilan Bayern Munich sun fasa zuwa London domin tattaunawa Tottenham akan dan wasan nan na Ingila wato Harry Kane mai shekaru 30. Sai dai kuma harin suna nan akan bakansu ta neman dan kwallon. Tottenham na son yin amfani da damar su da tattaunawa da Bayern Munich akan Kane, inda su ma za su mika bukatar su akan dan wasan nan na Faransa wato Mathys Tel mai shekaru 18. Chelsea ta yi watsi da bukatar Juventus ta neman aron dan wasan Belgium din nan wato Romelu Lukaku mai shekaru 30, saboda tana son sai dan wasan ne baki daya. Chelsea na son sayan 'yan wasan gaban nan guda uku da suka hada da Michael Olise mai shekaru 21 da ke Crystal Palace, da kuma dan wasan Lyon din nan wato Ryan Cherki, sai kuma dan wasan Ghana na Ajax mai shekaru 22 wato Muhammad Kudus. Beijing na da kammala cikin dan wasan na Faransa wato Ousmane Dembele daga kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Newcastle United ta sai dan wasan gefen na Faransa wato Alex Maximin mai shekaru 29 daga kungiyar kwallon kafa ta Al Ahly ta kasar Saudi akan kuɗi fam miliyan 30. Manchester United ta ba ta tattauna dan wasan nan wato Dean Henderson mai shekaru 26 akan shirinsa na koma kungiyar kwallon kafa na Nottingham Forest a matsayin aro, da kuma sharadin sayar da shi nan da watan Janairu. Galatasaray ta nuna muradin ta kan dan wasan Manchester United ɗin dan Brazil wato Fred mai shekaru 30, amma kuma da alama akwai rashin daidaito tsakanin kungiyoyin biyu akan dan wasan.